dabar gidanmu dukan nisangare akai mu can abar mu akan mu yo ilmi sanin ubangijin mu almajiri baba wa bane mu gane almajiri gare ku ku al'umma ku kai makaman gudi shiga wani hali gare ni tausayi kamata yayi kaji shi abinci ko cikin sababu kishi ka bani ni mabukaci ne a gunshi ku taimake ni almajirin ku ne almajiri gare ku ku al'umma ku taimaka min gudun shiga wani hali a koda yaushe dauda cikin jikina yawan kasa na saba ko da rana ku taimaka min al'umma yan uwana almajiri almajirin ku ne almajiri gare ku ku al'umma ku taimaka min gudun shiga wani hali daji ina yawo kamar me kama fara icen mutane zanyo domin ahura cikin dare muna cikin lalura almajiri ku yi agaji almajiri gare ku ku al'umma ku taimaka min gudun shiga wani hali yan uwana ba ko daya a gona idan rashin lafiya ta zo a gona dan sassake na tauna almajiri ku tausaya mini almajiri gare ku ku al'umma ku taimaka min gudun shiga wani hali almajiri almajiri dan dane cikin gari almajiri wata ran zamu fahari almajiri wata ranka zama malami.